tallahi ba zai yi ba. Salamu alaikum. HOD ne Alhaji ne kamun ziyara. Ina Alhaji. Lafiya ka gida ya aiki. Kaga azumi ya gaba. Alhaji ba zaman lafiya magana ne ya kawo ni. Me ya faru? Ana so a munafince ni. Ka san shi aka rayuwa yake matsayi idan Allah ya baka sai ga wannan bakin ciki. Akan me yake ne? Yanzu kowa sani kowane shekara a masallacin kani ne ina raba kunu. Yanzu Awolu ya je sun haɗa munafinci da liman ana so Awolu ne dinga raba kunu a masallacin ka. Duk shekara Awolu sai kai mu Allah ya masa kunu. Je ne shekara samu ga kenan. Yaron nan munafiki ne yana zai garba gaba da kunu da kosan ne. Je ka kira mu Awolu sai ya magana sa. Je ka kira mu. Kuma kai ka zanta Awolu an ce ya rike alame ne rike jafan kunu. Ya rike alale ko sai tun shekaran ta aka faɗa masa. Shi kullum da mun shi kunun ma da so da na ba. Dan ce sai saboda bara samu zaman lafiya mai nan ka ga son ba ya daina rabawa ya kai zai fuskanci halin da ake ciki dama na bari zabarin kone ko don ya samu dan kare yunwa da ake ciki a Najeriya nan amma ba damuwa zai kira shi zai wannan ba da yunwa ko ku biyar da ina samun tare da kai gida kuma wai shine gaba ɗaya suna bakin ciki wallahi ba zai yiwu ba